alƙawar ya shuhada za mu ba da rai ɗara islam har duka maza a cikin shuhada. Mun zo za mu je can Husainiya don saka tutan ran mauludi, kowa ya fito duk ana jiran shigowar shugaba Abu Ahmadi. Ai duk shekara mun saba yi tsayar da munasabin ran mauludi, amma makiya tuni sun shiri suna neman ina ne zai zama sannadi. Amma makiya tuni sun shiri suna neman ina ne zai zama sannadi. Muminai sun taho da muhussinai, burin nasu ɗai duk sito zane da tutar annabi bisa kubbar nabi, daga ɗan annabi a gidan ɗan Ali. Makiya sun iso ta tanka sun kazo, suka fara harbi akan masu hankali. Dakinan rijal suka ɗauka bara, sistoci na kiran sunan munzali. Dakinan rijal zai kabbara, sistoci na kiran sunan munzali. Can daga makiya suna ɗaukan shiri ya kan mabiya Sidi Imam Hussein. Su ko muminai sai addu'a suke na neman agaji kare jinin Hussein. Na tuna Karbala dakarun Yazid sun yi tururuwa kan kashe Al-Hussein. Zo mu kira Imam Al-Mahdi Hajjil Muntazar mu dau fansar Hussein. Zo mu kira Imam Al-Mahdi Hajjil Muntazar dau fansar Hussein. Za mu ba da rai ƙarfe siya har duka maza a cikin shuhada. Banda Husainiya gyalle su ma mabiya sun shigo kare shugaba. Darun Rahama a can yayi gaisuwa, shuhada Uzzama san bai bar su ba. Sun dawo gida batu a Husainiya, an kashe yan uwa wasu ma ba a gansu ba. A gari ba lafiya ya fargaba, an kashe jariman da ba yi kamar su ba. Da rai ɗara islam har duka maza a cikin shuhada. Farkon dare sai jiniya, sojoji a gyalle su sun tara ko'ina. Sun sa wuta yana cin shaguna da mutan ciki don su sa mana razana. Muminai kuwa suna daɗa tunzura domin su kara addinin Rabbana. Na tuna Karbala sahabai Imam Hussein, tsayuwarsu ya samu ke kan dinuna. Tuna Karbala sahabai Imam Hussein, tsayuwarsu ya samu ke kan dinuna. Shi wannan dare na gwajin imani, wane zai ba da ran shi domin Rabbana. Shi wannan dare gwajin imani ne, waye za ya ba da rai domin Rabbana. Tuna Karbala sahabu Imam Hussein, ai ya ba su dama su bashi ya dangana. Ai duka sun dake irin su Abul Fadal, tsantsan wilaya su kai wa imamuna. Suka ce ya imam kashe mu a sake yi, in dai akan ka ne ba ma razana. Titin bannadin ana ta ruwan wuta, muminai na kiran ya rabbil huda. Gatini na zuba wasu ma na shiga, jahiliya sun kasa karsowa gida. Cikin wannan dare aljanna ake zuwa,
ga mala'iku na ta karɓan shuhada, ranmu ya zama fansan ka zagzaki shugaba. Mun ɗau alkawa ya shuhada, za mu ba da rai tare Islam har duka mu zam a cikin shuhada.